safari, yarda kai lamunin yabo gun sayyidil abbarari. Ka sani babu ilimi a gare ni kai mun kahari, na sani in ka so zan yi yabo gurin mashahuri. Ya rabbana yarda na yo yaban asari, khairul anam ne matsayi da bangun ilahu. Khairul wara annabi khatimul anbiya'i, nurul turab mai matsayi da bangun ilahu. Ya rabbi salli ala rasulillah habibunka Allah, majingina mabudin kairi wanda shi ka ba sallah. Baban su Fadima Mukhtar Aminu khairu kalkilla, ado abun mu yan shababin shu'ara'i Abdallah. Tsira aminci dukka daɗa abun sa Allah, mara addadin da ba adadi kayo gun salahu. Khairul wara annabi khatimul anbiya'i, nurul turab mai matsayi da bangun ilahu. Wa alihi har sahabu sa su cikin salatin ya rabba, kamar su Umar Abubakar Usmanu wanda bai gaba. Ali Haidar kasa mai kwarjini da kyawu na haiba, mazan kwarai da babu mai tabada ba su kai shi kasba. Mun sallama sahabban da bayo ya kuba, ba kwajira da an tabada Hassan babu sulhu. Khairul wara annabi khatimul anbiya'i, nurul turab mai matsayi da bangun ilahu. Auliya uga ni gare ku na zo da baiti na girma, Tijani jiyari na sako a ciki da Shehu Barhama. Maulaya Shehu Abbar fa'i gare shi yanzu zan koma, na je a bani sirrin yabar Rasulu in sha da dama. Dan na sani nan ka fake a tuncan adama, mai sansane gana a bani in dai na ihu.